hukunci ba. To hukuma ta san cewa al'umma fa tana gani, kuma wallahi ba za mu yarda ba alfarmar addininmu alkur'ani manzon Allah a taba haƙƙin Allah a yi shiru a kyale a yi ta tafiya a haka ba zai yiwu ba. Dole sai an ɗau mataki, dole sai an ɗau mataki, wajibi ne hukuma ta ɗau mataki. Kuna gargadar mutane kar su ɗau hukunci a hannunsu, daidai ne, ba ka'ida ba ce, amma ku ɗau hukunci na daidai, ku zartar da hukuncin da ya kamata don a zauna lafiya. Wani da wannan al'umma wallahi ba ta da amfani, wallahi alkiyama ta tsaya ana shiga hakkin manzon Allah ba ɗaya ba biyu ba, an yi shiru an dole. Wallahi ba ku da amfani a al'umma musulmi a garin nan, wallahi ba ku da amfani. Babu alfarmar da ta wuce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan hakkin Allah ba hakkin da yake da girma a wajen musulmi irin ta manzon Allah. Waje da al'ummar da za ta yi shiru tana gani ana ta ba gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta yi shiru ba ta zuba ta hawaye ba. Waje